Domin zaɓin wanda ya fi iya fim a cikin wannan jarumai guda shida, ka kasance da mu cikin bidiyon nan sannan ka dana wani alamar nan ta subscribe, domin a cikin yanzu za mu bayyana muku zare da aba ko da kalar rawar da ya taka cikin Kannywood. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu sauraron mu, barkanmu da sace kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Yanda za mu fi zuma cikin shirin tsakanin Ali Nuhu da Adam Izango da Nuhu da kuma Sadiq da wanda kuka fi sani da Mai Shinku da Sani. To babu shakka dai bari mu fara ɗaukar labarin Ali Nuhu. Sannan kanku ne Ali Nuhu wani fim da ya taɓa yi a baya mai suna Sangaya. Fim da ya zama zakaran gwaji kenan na fara ɗaukakar mana Ali Nuhu, wanda ya ta kai ga ya zo ya fara yin fina-finai gaba gida su Filazal da kuma sauran fina-finan da suka sa Ali Nuhu ya haɓasa har ya kawo ga wannan nasara tasa. Duk da cewa Ali Nuhu mutum ne wanda yake da hozulin a rayuwarsa, wanda inda ya saka abu zai yi tabbas yakan mai da hankali akan wannan lokaci akan abin da ya sa a gabansa. To tabbas dai mutane sun fara magana kan cewa Ali Nuhu tabbas jarumi ne wanda yake tafe da baiwa a rayuwarsa, duk da yanayin tsananin da ya shiga da kuma yanayin gidan da ya taso ba gidan talakawa ne, wanda asalin Ali Nuhu ɗan Maiduguri ne wanda suke shiga zuwa Kano shi da iyayensa gabaki daya. Mahaifinsa ne ba Kano mahaifinsa shine dan Maiduguri, sannan kuma mahaifiyar Ali Nuhu Bayarabiya ce baki daya, wanda suka koma garin Kano da zama har sanadiyar samun ɗaukakar Ali Nuhu ta fara a cikin garin Kano. Bisawo ka dana mana alamar nan subscribe wanda za mu tsallaka kan Adam Izango a halin yanzu. So sanin kanku ne Adam Izango jarumi ne fasihi wanda ya shura wajen fannin fina-finai har da waƙoƙi a lokacin baya da suka shuɗe suka gabata. Duk da cewa Adam Izango mutum ne haifaffen garin Kaduna. To mutane dai sun shaida Adam Izango kuma kowa ya kalli irin yadda ya hoɓɓasa a cikin mana wannan sararin duniya ta wanda muke ciki yanzu. Sanin kanku ne Adam Izango ya sami ɗaukaka kala-kala, wanda Adam Izango ya samu ɗaukaka fannin waƙa da kuma fannin fina-finai, wanda ko fannin wanka Adam Izango ya ci gasanni kala-kala. Sannan wanda a baya tsakanin Adam Izango da Ali Nuhu akan iya ma alakanta ɗaukakar su tare, duk da dai kowanne sai da wani tukunna ya samu ɗaukakarsa. A lokacin baya in dai ka Ali Nuhu a fim to zai wahala ba ga Adam Izango ya fita a cikin fim ɗin ba, da suke fita matsayin ya da kan tsakanin su. Adam Izango a matsayin kan Ali Nuhu. Tabbas kam shi kuma wannan Nuhu wanda ba wani dogon fina-finai ya yi ba, sai kuma daga ɗan bayan nan ya fara fina-finai wanda ya fara suka yi fim ɗin labari na da shi shine ma wanda ya kaf cikin su da wani aza tarihi na fim ba sosai, wanda kuma shi ma halin yanzu ya ba harkar fim ɗin ya koma wa siyasa gadan-gadan, wanda tabbas shi ma dai an gida haka alhamdulillah ya samu ɗaukaka. Sai kuma Sadiq shi ma akan alakanta ɗaukakar su da Adam Izango, duk da cewa misali idan baka manta ba Sadiq ya daina fina-finai har su dan marayan tsaki da kuma sauran fina-finai. Duk inda ka duba za ga Sadiq ya sha wahalar fim sosai, wanda gaba ɗaya da ba ma'ajin sa kuma ba ma'ajin labarin sa baki da sai kuma wannan lokaci ma rayuwa sai kuma a wannan lokaci da Sadiq ya fara wasu fina-finai nasa irin su labari da fim ɗin da ake cewa zafin nema da sauran fina-finai da suka gabata a baya, wanda dai tabbas Sadiq yanzu ya samu ɗaukaka, ya samu mota da gidaje da kuma mata da 'ya'ya alhamdulillah. To sai kuma ga dangane din wanda suka yi tashe tare da Ali Nuhu wanda ake masa da kabila Mai Shinku. To Mai Shinku dai tabbas ba masu yan sai da muku ba, Mai Shinku ya sha wahala a cikin Kannywood baki daya, wanda ko a daɗin Mai Shinku ana masa alaka da shi jinin mana manyan Kano ne, mana irin su Nasar ɗan tata haka wasu suke cewa. To tabbas dai Mai Shinku ya samu alkhairi sosai a cikin harkar Kannywood, wanda duba da duk a baya da gaba ta ɗullo Mai Shinku a talaka ba, sai dai a nuno sa zai ta talakan ne farko ko kuma daga baya zai yi kuɗi. Tabbas dai Mai Shinku halin yanzu ya ma ajiye fim
wanda gaba ɗaya baya yin harkar fim sai dai kallon fim da a baya ya samu ɗaukakarsa kuma yanzu alhamdulillah shin ya samu alkhairi, ya samu gida, ya samu mata, ya samu yaya, to mun dai an ƙara gode wa Allah. Sai sa'an danja wanda ake masa laƙabi da sa'an danja na safara Musa, to wanda ba kun sani ba sa'an danja halin yanzu ya ma mana ya ma manyanta duba da ya aurar da yarinyarsa bai yarsa. To tabbas zai sa'an danja shi kanshi a lokacin da ya yi tashinsa waƙarsa kaɗai in ka ji tabbas ta kansa ana kammala ya goge. Duk da cewa sa'an danja dai mutum ne fasihi haziki ko a baya a fannin mawaƙin soyayya irin na zamanin su Sangaya. Ba haka kawai dai sa'an danja ikan ɗan taɓa fim ɗinsa amma ba kamar irin ta ba. To mai sauraro cikin jaruman nan guda 6 mukan so ka fitar mana da jarumi guda ɗaya wanda ka ɗan fi jin mana gamsuwa don fina-finansa ko kuma wasu alaƙantakarsu da harkar Kannywood wanda ka fi jin daɗi ko daraktoci a cikinsu. To mai sauraro yanzu za mu ji ma'ana mu saurari ra'ayinku a comment section, amma dai ka kumanta da kai 24 na alfahari da ku ku taɓa mana alamar subscribe da kuma na sharing domin wasu su amfana su ji ma'ana su fitar da wani nasu a cikin wannan kurami ko na su ji in gwagwarmayar da ya alakanta wa rayuwarsa a cikin harkar Kannywood. To mai sauraro duka ana sanarwa ta mutu da ƙarshe alkai 24 tana alfahari da ku sai da ku huta lafiya.